Bakishina aka goro, faradiyan malam mai, da daga ciki mai da azurfa. This is a cultural troupe. Samuwa kwanzabo, hannun wata guda da bakwai ne, ba kyankyashe ba ba kwashe ba. Shacin bakai, shacin ma, haka ban ya kwanko da. Ɗaliban ranonon kwanka, ɗanan da ba shi dama da goma, mu yi godiya madalla, Allah ki mu yaba, kai a sa ruwa ya tarare, hannun na mai lele, ke haradiya malamai, daga ciki mai da arewa, gidan mu ba mai rawa, Allah ki mu yaba, yaban yi Allah shi kai je maka. Allah ki mu yaba, kuma abuja da uwa ne, duk wanda ya biya ku taro, hawa taro ku ce mu na ame, wanda ba shi cewa ame, to dan kano mana kamu, shi rike shi. Allah ya biya ku, mun gode.